Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yan uwa kamar yadda kuka sani insha Allah gobe karfe 7 za a bude saya da sayar da ko. Shi yasa ma muka ce bari mu yi wannan bidiyon don mu nuna wa mutane yadda za su sayi coin, yadda za su sayi ko din idan ya shigo kasuwa. Za mu yi aiki da OKX amma akwai application guda uku wanda su za a yi launching. Akwai OKX, akwai Mexi, akwai kuma ainihin Huobi. Insha Allah duka ga nan link na duka exchanger din, sai mutane su kwafe shi sai su je su yi downloading exchanger kenan, sai su yi KYC na exchanger din. Yanda ake KYC din duka ɗaya ne, yawwa sai a yi KYC. Sannan ko baka yi KYC ba za ka iya kai kuɗi ka sayi abubuwa kaya, sai da ba ka iya cire dalolin ba ne sai ka yi KYC tukun. So insha Allah sai mutane su yi amfani da wannan. Su yanzu za mu yi aiki da OKX mu sayi wani coin, za mu samu wani coin haka mu saya, sai mu saya mu sayar. Tunda already mun yi bidiyo mun ɗaura yanda za a kai kuɗi kasuwa, yanzu wannan kuma zai nuna mana yanda za a sayi coin ɗin kenan. So daga fari dai za mu buɗe OKX namu, wanda OKX muna da dala 200 da wani abu da 8. So already a nan wajen ga nan inda wallet namu yake, wanda a nan ne idan muka shiga za mu iya kallon asset namu kenan, kadarorinmu da suke ciki kenan. Yawwa nan shine kadarorinmu da yake ciki, nan kuma a nan ne za mu shiga mu sayi coin da muke so, ko kuma nan wajen duka, ko kuma za mu iya searching directly. So bari mu shiga mu ga misali asset namu, mu ga yanda dalolinmu suke. Yawwa kamar yadda kuke kallo ga nan dalolinmu, muna da dala 13 a funding account, muna da dala 180 da wani abu a trading account. So dama shi wannan akwai funding account, akwai trading account. Idan ka tura kuɗi da kai P2P, kuɗinka zai sauka funding account ne. Trading account kuma a nan ne inda za ka saya ka sayar. To duk canja su duka ba shi da wani wannan sosai, babu wani wahalan Allah da za mu ga yanda ake canjawa a cikin wannan bidiyon. So daga fari za mu shiga wannan trade din ne, za mu shiga trade. Idan muka taɓa wannan trade zai nuna mana, zai buɗe mana, yawwa misali to yanzu ga wani dala a nan wajen, ga wani coin TRX Tron, za mu gwada sayen shi. Sannan kuma a kasuwan kiripto da dala ake aiki, ita ne USDT. Duk abin da za ka saya da dala za ka yi aiki yawanci, ba kowane kasuwa ba amma mafi yawanci. So kun ga wannan an ce TRX/USDT, to za mu yi amfani da USDT shine dala mu sayi TRX. To idan muka tashi, idan mun lura da wasu abubuwa a nan, ga wani abu buy, to a nan ne za mu saka adadin, nan ne zai nuna mana adadin dalan TRX din, nan ko zai nuna mana adadin dalan da muke so mu saya. Gashi nan muna da available dala, muna da dala 195. Saboda haka wannan 195 din in mun canja shi zai saya mana Tron 3,100 da wani abu. So akwai abun da yake faruwa shine kai da kake so ga wani abu a nan wajen da muke kira order ko. So a matsayinka na wanda zai sayi wannan din, dole akwai stop order tunda trading za ka yi. In trading za ka yi, wanda za ka saya ne in ya dan tashi na dan wani lokaci, kamar dai yanda za mu shiga na ko kenan, in ya dan ba mu riba kaɗan mu saida, to za ka shiga wannan wajen inda aka rubuta limit order nan ƙasan buy, sai ka ga nan wasu abubuwa a nan za mu yi bayani su in Allah da a nan gaba a bidiyo sosai, amma for now za mu ɗan yi sama-sama. Limit order nan shi idan za ka saka kasuwa in ta je wani ɓangare ta saida maka abu, to so amma mu za mu yi aiki da wannan abun ne, wanda market order kuma
in ka sa market order kuma wannan market order zai saya maka ne a bisa ga farashin kasuwa, shine wannan aron kenan. So mu za mu yi amfani da take profit da stop loss ne. Wannan shi ko in ka saka za ka ba wa kasuwan umarni in coin ya zo daidai kaza a riba to a saida maka shi, sannan a faduwa kuma in ya zo daidai kaza to in ya baka faduwan kaza a saida mashi saboda ka takaita asara, shine stop loss da wannan kenan. So za mu taba TP/SL din nan. So ga nan wani doka da suke baku suka ce will not TP order may not always execute successfully. Na iya samun matsala to ka san da wannan kenan, saboda dama ita kasuwan kiripto haka take. So yanzu abin da za mu yi, za mu saka OCO din nan, order stop order, a conditional din nan, under conditional din nan sai mu mai da shi conditional din nan za mu sa mu mai da shi OCO, meaning order stop order, order cancel order. Okay, so za mu shiga sai mu ce OCO. So ga wasu abubuwa a nan wajen, wannan za mu saka USDT namu ne. To ga nan take profit. Take profit din nan in ka bar shi a market zai yi amfani da na kasuwa ne kawai ya wannan naka. Zai yi amfani da na kasuwa ne as market kawai, farashin kasuwa sai ya saida maka. In kana wannan sai ka canja shi ka saka naka. So nan za mu saka stop loss namu trigger USDT mu, nan sai mu saka stop loss maka, inda in ya zo wajen zai wannan namu kenan. So amma yanzu tun da kawai za mu nuna sayan coin din ne, bari mu tafi market order. Sai mu saka nan total a dala, nan dala na wannan muke so. In na 25% ne sai mu saka, mu ja wannan misali 25% ko 50% ko 75% ko 100%. Kun ga 100% shine dala 195 da muke da shi. So za a ba mu tron guda 3000 ne kenan. So in mun haka muke so, in ko 50% ne za mu siya na dala 97 duka dai. Sai mu zo mu danna wannan buy TRX in nan. So kana dannawa zai nuna maka wannan abubuwan, sai ka ce confirm, gashi na wannan bakin a ƙasa confirm. Shikenan order placed successfully, ya riga ya saya maka dalanka. Haka kuma in saidawa za ka yi kamar yadda kuke kallo yanzu, kun ga yawan dalanmu ai ya ragu. Ya ragu ya dawo 50% na abin da muke da shi, ga kuma abin da zai iya saya mana. To haka kuma in za ka sayar kawai za ka zo wannan wajen sell din ne ka sayar. So yanzu bari mu koma asset namu, cikin asset namu mu ga shin dalanmu ya shiga wajen. Mu dawo asset nan ta ƙasa ta dungun nan. Yawwa za ku ga ga nan tron ɗinmu mun riga mun sayi tron. Ko wanda mun sayi tron na 1100 nawa ne. Ga nan coin ɗin da muka saya ɗin TRX na 1500, guda 1500 da sauransu. To haka ma in ko ne ma lokacin gobe misali in ya shiga, za ka zo ka taɓa trade ɗin nan, sai ka taɓa wannan TRS USDT na sama na dungun nan, sai ka rubuta CORE, sai ka yi sacin. Kun ga nan ya ce babu, amma gobe in sun ɗaura zai nuna maka CORE/USDT, sai ka taɓa, sai ka je ka sayi CORE naka. Haka ma ko in ka tashi sayarwa, the same method za ka bi kamar yadda muka ce buy TRX. Misali tun da TRX ne muka saya, sai mu zo mu danna sell TRX ɗin nan, sai mu saka adadin na nawa muke so mu sayar zuwa dala, sai mu danna sell TRX, zai maida mana shi dala mu. Bari mu gwada mu ga sell TRX. To bari mu ce 100% kawai. Nawa muke son sayarwa, ga nan available abin da muke da shi, ga dalan kuwa da za mu samu. So za mu iya rubuta adadin da muke so, tron TRX da muke so mu sayar adadin shi a nan kenan, ko kuma mu danna percentage ɗin nan. Wannan percentage ɗin mun sa 100% zai saida mana duka, mun sa 50% zai saida mana rabi.
So kawai bari mu saka 100%, sai mu ci danna sell, sai mu ce confirm. So in abu yana market order kun ga ya saida directly, inda yana kan market order ne nan wajen. In wannan wajen yana kan market order, to a lokacin zai saida maka abunka. Amma ka mai da shi stop limit, take profit da stop loss kuma, to sai ya kai wannan mataki. Insha Allah bidiyo na gaba za mu zo mu yi su insha Allah. So wannan haka ake saida, kana saidawa kuma zai koma dala, shikenan dalanka tana nan. Ita dala ba ta tashi ba ta sauka, haka take ita. Amma sauran coins din kuma akwai wanda suke tashi suna sauka. So Allah ya sa dai an fahimta, sannan kuma Allah ba mu sa'a wannan sayan ko da za a yi gobe. Allah ya taimaki kowa da kowa. Na gode. Ga nan link na, za mu sauke link na ita wannan OKX da kuma Maxi Global da Huobi duka. Wanda baya da shi sai ya yi register, sai ya yi KYC nasu domin ya kai dalan shi can. Amma ita Maxi ba ta da P2P. Saboda kai dai ka sayi wani coin ka tura can. Amma OKX tana da P2P, Huobi ma tana da P2P. Allah ya taimake mu.